Ya dattijo, an aiko mu ne daga Gyarawa. An turo saƙo ne na mutum 5, maza 2, mata 3, tun kimanin jiya, amma har yanzu ba amu ba labarinsu. Shin nan garin aka turo su ko kuma wani garin? Ƙwarai kuwa ya dattijo, nan aka aiko su domin su ji haɗuwansu haima da wasu maza guda 2. Shin a cikin wanda aka aiko akwai wanda ya zo da wannan rigar? Gaskiya cikin wanda aka aiko babu wanda ya sa riga wannan irin wannan, sai dai mai girma Yarima Zubair, shi kuma ya koma gida. To maganar da wannan yaro ya ga muku ita ce magana. Idan da akwai a cikin ku faɗai shi ko ku nuna shi. Baba, wa'annan mutanen da kake gani suna da alaka da wanda suka sace mana 'yan mata guda 2. Kwata-kwata mu ba mu da alaka da wanda suka sace wasu 'yan mata guda 2. Kai dakata! Ku gaya mana magana. Baba, wa'annan mutanen kamata yadda a yi zubin adashi yadda suka kwasa mu ma mu kwasa. Don wa'annan suna da alaka da wa'anda suka ɗebe mana wa'annan matan guda 2. Ka duba rigunansu da irin wa'annan rigunan suka zo. Ba a yi haka ba. Mu ƙyale su koma gida can garinsu. Mu kuma za mu yi sansani mu tashi mu je can garin mu je mu karɓo yaran 'yan matanmu. Ai haka? Kwarai kuwa. Me ya amfanin jarintata? Me ya amfanin taurin nawa? Gaskiya ne. Me kuma amfanin jan ragamar da nake muku? Gaskiya ne. Ai amfanin kawai shine in tashi in yi sansani mu dalfafi wannan gari mu je mu kaɓo wa'annan yara ko ta wanne hali mun san cewa ba za a gagare mu in ba ikon Allah ba. Kawai Gaskiya ne baba. Ko ba haka ba? Gaskiya ne. Kawai kuma ta tara mu tafi. Allah ya wuce zuciyarka baba. Kawai su tafi garuruwansu. Ai kai ka koma gida mu ko mu ma je ma. Ko mu ma je baba, kai zaman ka. Shikenan kuware da Allah. Ke mana kada ku ƙara da baba, amma ai da mun kama su ma ko. Ba komai ai a matsayina na jarumi. Kuma ba abin da ya gagare ni sai dai hukuncin Allah. Saboda haka zan ja tawaga in je in fari garin. Yan mata baka fitowa ina zuwa haka yan mata. A yan mata daga tambaya kuma me ya zafi haka a da tsaki. Ina ranka. Yan mata ni dan sarkin garin Jaruma ne. Ni kuma ba yar sarki bane, ni yar kauyen Jirauci. A kake so. A to kin ga yan mata tsakanin garin Jaruma da garin Jaro akwai alaka. A'a wallahi babu. Saboda me yan mata? Saboda ku kuke sata mana yan mata. Na kasa gane kan wannan abu. Mu ma yanda kuke tunani kuke zargin mu muke sace muku yan mata, haka mu ma muke tunanin ku kuke sace mana samarin garin mu, domin tunda samarin garin mu suka je garin ku har yanzu ba mu gansu ba kuma ba su dawo ba. To sai ka je ka nemi naka yan uwan, ni ma zan je mu na uwan. Shikenan mata, Allah ya kiyaye. Zainab! Na'am baba. Zo mana. Gani baba. Abin da isa nake kirawo ki
shine wato akan matsala biyu zan muki bayani akai. Kin san dai wancan gidan na iyaye da kakanni, kin san ba namu bane. Sannan ko muka sake dawowa wannan ƙauyen, muka kuma tasowa daga wannan ƙauyen muka dawo wannan, shi ma wannan ɗin ba namu bane. Matsala kuma ta biyu ita ce, kin ga duk wannan zuri'ar tamu yawancinsu dodon nan ya cinye su. Wasunmu suna can, suna wurin wa'ancan mutanen wancan garin. Wasunmu kuma dodo muna tunanin cewa ya cinye su. Aliyu da Ahmad su kansu gashi yanzu ba su dawo ba. Mata ne biyu kuka rage, sai kuma samari da muke tare da su. Sabida haka dodon nan ya dace mu ɗauki mataki ko mu ko shi don mu kai farmaki a kansa, saboda irin ta'annatin da yake mana ta ɗauki ɗaiɗai. Saboda haka za mu tashi tsayin daka mu ga mun dimfare shi ko shi ko mu. Yanzu kuma zan tura ki je ki samo mun itacen magarya ki sassaƙo mun shi, kuma amma idan kin tafi ki ringa kula kina lura duk abin da ya ga cewar bai miki bai kuma bai kwanta miki a zuciya ba, kawai ki dawo. To baba. Kin ji ko? To baba. Yawwa. Allah kiyaye. Allah kiyaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan mata lafiya ke gani kike zabga salati yaga? Kai na gani nake jin tsoro. Ni kuma mata ni da ba wani aljani ko ta halitta da na canja mutum ne ni kamar ke. Ba ku ne kuke ebe mana ƴan uwanmu ba? Ai kaji. Ƙwaryar sama ce take dukan ta ƙasa mata. Kamar yadda kuke tunanin mu muke ɗebe muku ƴan matan ku, haka mu ma muke tunanin ku ne kuke ɗebe mana samarin garin mu, domin tunda suka je garin ku har yanzu musu dawo ba. To amma ina tunanin abin da ya dace a yi da mu da ku mu haɗu domin a samu matsala akan wannan matsalar. Ina tunanin hakan zai fi mana sauki. Hakan ya kamata a yi. Ina ganin dai hakan zai fi sauki gaskiya. Gaskiya ne, hakan ya kamata a yi. So ya kamata sai ku yi tunani akan haka, amma hakan zai fi kawo matsala a tsakani. Na baki lafiya. Da ala ga wani mai irin kayan ku ba? Ina ji Aminu Rima ne dan gidan sarkin Jaruma ko? Tabbas shi ne, zai wahala in ba shi ba. Shi ne.
ba ku ga inda ya ba? Yanzu yayi nan idan ya riga ya tsere maka da tako ɗaya ko biyu shikenan ke da ganin shi. To saboda haka muna baki shawara ki gaggauta barin wannan jeji, kin san hatsarin da ke tattare a cikin wannan jeji. Shawara muka baki. Lafiya? Lafiya. Dodo ne biyo ni da ni. Yana ina? Yana ta baya nan. To ke aka kina mace kika saki haki kai dare cikin jejin nan. Mu ma da an maza miki ga abinda nake kawo fadan nake dauke ba. Waya maza ni a wuce. Gangara sosai ki ta yi. ban san kuna nan ba. Gida na ganka aran kai kadai. Ana hana zaman taron nan kowa ya daidai. To kana ganin hakan ba zai iya haifar mana da matsala bane? Abin da zai ido zai haifar ya fi na daukan mataki. Na riga na furta kuma sun amsa, kawai ka je ka tunkare su. Idan so ya kama zuciya ido sai ya rufe, masoya su zamo ba sa ji ba sa gani kuma ba sa hangen me zai zo a nan gaba. Ya kamata ku sani wanda ya kasa shi yake kwashe. Wato dole bayan kula akwai kallo kafin aiki kenan mai gida wanda ya gani sai dai kau da kai kenan. White Space Entertainment Kano with collaboration mai majiki entertainment suke gabatar muku da shirin wata yar talaka karatu kawai take. Zara kun fita akan wannan lamarin kin ga ya za a yi warware min wannan lissafin. Malam ba ku kan hango ta ne kai ma. Akaramakallahu ai ni bana iya ganin nesa sai kusa ina zan iya hange. Wani so film series, wani so tsararren labari ne na soyayya mai salon ragargaza tare da rikirkita tunanin kuma su kallo. Jarumar ta fada soyayya da kirista aljihun baya ba tare da ta sani ba, a yayin da wani shahararren dan daba ya yi mata kutse a cikin rayuwarta. Sai ku biyo mu a cikin shirin wani so. Ba zan so a ce kai aiki ba dare ba rana.
To aiki ba dare ba rana Naziru sai ki ce wata tahuna? Ya kamata ka san abin da yake faruwa a gidanka kuma da gidan makota. To Naziru in shiga bijilin mana. Wannan kuma ka shiga aikin da ba naka ba. Gaskiya akwai babban lamari a ciki. To da yin me? Abin da nake so na ji yanzu a ina aka kwana. Executive producer by Lirwan Basir Samegu. Producer Abubakar D. Samegu. DOP Hussein P. Co-producer Ali Usman Mema Jigi. Production manager Abdurrahman Ahmad Mechita. Story screenplay and directed by Ahmad Dorei. Please subscribe to our channel YouTube Anahaka TV. Kinga? Malam. Ki fita daga idanu. Da nakan da nasin ai duk ɗaya ne, ai ɗana kowa ne malam. Ban taɓa ganin nayi gaba na da ba. Kuma ka hana ka tsayar a to. Na fuskanci lalle akwai wani lauje cikin naɗi. Akwai abin da ba kwa so a sani. Wani so yana nan tafe. Dodo ba ni ce Zubaina ba, Zubaina tana can dutsen karan kuɗi. Bilimi kira ce ta azurfa, da ta yi dariya nono ne ke zuba, da ta yi murmushi madara ce take zuba. Ce ta ba da ke nake ba, Zubaina nake nema in cinye ta. Dodo ba ni ce Zubaina ba, Zubaina tana can